Labaran yamma. Gwamna Rotimi Akeredoly na jihar Ondo da ke kudancin Najeriya ya rasu. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ce gwamnan ya rasu ne a jihar Jamus. Ya rasu yana da shekara 67 bayan ya shafa lokaci yana fama da cutar kansar jini da mafitsara. Rasuwarsa tana zuwa ne kimanin mako biyu bayan ya rubuta wasiƙar tafiyar jinya, inda ya miƙa ragamar mulki ga mataimakin Loki Akeredoly. Kafin sannan an yi dambarwar siyasa a jihar Ondo akan yunkurin tsige mataimakin gwamna daga kujerarsa, amma daga baya shugaba Bola Ahmed Tinubu ya shiga tsakani. Gwamna dai ya shafe kusan wata 3 a ƙasar Jamus yana jinya, daga bisani ya koma Najeriya a watan Satumba. Sama da wata 2 bayan komawarsa, Rotimi Akeredoly daga tafiyarsa, jinyarsa ta farko ba a iya ganinsa a bainar jama'a. Da ya koma kuma ya aika wa majalisar dokokin jihar wasiƙa, inda ya sake neman ƙarin hutu a jinya a ranar 15 ga watan Yuli.